hana fuskari a nan wajen fa. Baka ji ba ka ce ma ba fuskari a nan wajen. Kuman waye a wurin wajen, wallahi sai na yi fitsari, ko gidan waye sai na yi, sai duk abin da zai faru ya faru, wallahi sai na yi fitsari a wajen nan. Aba, sai aba a rinan sai a yi magana ni ba na ganin kowa, ko waye sai na yi.